HBC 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 Gigabyte Tarım Okulu'da. Abubu akwamu şaşırdaki kavroni vadan sadu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da aminci su tabbata ga fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin sa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka yau za mu kawo wasu sabubba ko wasu dalilai da suke sa maza su samu rauni wajen kusanta iyalinsu. Abubuwan su ne kamar haka: na farko akwai ɓacin rai, na biyu baƙin ciki, na uku damuwa, na huɗu yin shiru kowane lokaci, ma'ana ko da wannan lokaci mutum ya kasance shiru to wannan ma yakan sa shi rauni, kamar yadda wani malami ya faɗa mai suna Abu Imran Maimun bin Yusuf Al-Qurtubi, wanda ya wallafa wani littafi mai suna At-Tadbir al-Ma'in ala Kasrat al-Jama'a. To a ciki ya jero waɗannan abubuwa guda 16. To a ciki ya bayani game da wannan shiru ko wannan lokaci shi ma kan kawo rauni. Sannan na biyar gajiya ma takan sa rauni. Sai wahala, ko da yaushe mutum ya kasance cikin wahala shi ma yakan sa mutum rauni. Na bakwai nisantar tunanin jima'i ko kyamarsa, mutum a ransa ya ji ya kyamace shi ko kuma ya nisance shi to shi ma yakan sa ya rauni. Sannan kuma fasa yinsa, me ake nufi a nan? Shi ne ma'ana yayin da sha'awar mutum ta taso ya zo kusantar iyalinsa sai ya fasa, ko kuma ita iyalin kanta iyalin tasa ta ƙi amincewa da a kusance ta, to wannan yana kawo rauni mutuƙa. Na tara, mutum ya cire wa kansa sanyin jima'i. Wannan shi ne abin da malaman Ahlul Kitabi na baya suka dinga ɗauka a kansu, da kuma wasu malamai masu bauta wanda su keɓanci kansu a cikin wani waje, to wannan sai su samu kansu ba su da rauni a wajen yin jima'i. Sai na goma, kyama ko tsanar matar da ake son aure, ma'ana matar da mutum yake aurenta to ya kasance ya kyamace ta ko yana tsanarta, to yanda ya zo kusantar ta ba zai samu kuzari ba. Sai kuma auren wuri, ma'ana auri ƙaramar yarinya, wannan ma yakan kawo rauni, inji shi wannan malami. Sai na 12, auren tsohuwa, mutum matashi ya auri tsohuwar mace to shi ma wannan yakan sa shi ya samu rauni. Sai na 13, auren yarinyar da bata balaga ba to shi ma yakan sa rauni. Sai na 14, auren matar da ta guji aure tsawon lokaci, ko aka daina saduwa da ita tsawon lokaci, mata aure ce amma ko suka rabu da mijin ta zauna ba ta yi aure ba tsawon wasu shekaru masu yawa, to ita ma kusantar ta yakan sa namiji ya samu rauni. Sai saduwa da mai jinin haila shi ma yakan sa raunin namiji. Sai saduwa da mara lafiya shi ma, inji wannan malami, wannan likita ya ce yana kawo raunin maza. Sai kuma malamin ya kawo wasu magunguna waɗanda suke magance wannan matsalolin, ya ce kuma yin amfani da waɗannan abubuwan za su magance wannan rauni wajen saduwa. Na farko akwai naman bansuru, cin naman ɗan bansuru yana magance rauni. Sai naman ɗan shila. Na uku, cin kwakwalwa, kowace irin kwakwalwa, amma ya ce musamman kwakwalwar tattabara da ta kaji da tsuntsaye. Sai na hudu, cin 'ya'yan marena na zakara. Sai na biyar, bargo na ƙashi. Sai na shida, gunduwar ƙwai musamman na kaji. Sai na bakwai, ƙwan tattabara. Na takwas, ƙwan makwarwa. Na tara, tsuntsaye. Na goma, shan madarar shanu daga fitowarta daga hantsa. Na sha ɗaya, karas. Na 12, albasa musamman fara. Na 13, tashammar. Na 14, na'ana'a. 15, wake. Na 16, lubiya. 17, riɗi. 18, ƴaƴan laus. 19, inibi. 20, shan ruwan zuma. Sai ba abin da ya kai shan ruwan zuma fa'ida a kan wannan fanni, ba san za a jarraba, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like,
sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.